tara mutanen da bai taɓa tara su ba a jihar Kano. Bayan ya dawo daga Supreme Court, mutane suka je taro shi tun daga hanyar Kura har zuwa kawo cikin garin jihar Kano. Abba Kabir Yusuf dai bayan ya dawo daga shari'a wacce aka gudanar a ranar Juma'a, mutane suka yi ta dafifi da kuma ƙarin al'umma akan taro shi da suka yi na murnar tabbatar masa da gwamnatin sa da aka yi. Hadari mai zubar ruwa za ka bushe gishiro